fasihu kamar wurin harshe in dan faɗi menene tijjaniya menene tijjaniya dan shi ne tijjaniya dubin salatul fati shi nake bi ɗaran buka ƙara ga sayyidul akwani da sansa yau muke nuna gadara asa da alayansa da masu habu dukkansa a jera da umdatu shurafa uba tuluban dan tijjaniya aya sharifin Allah kan na shigo mun ka salamu alaikum Ahmad Tijjani dan isar batul ce mun labbaikum ka sa hale mun sirrin zantukan da zan yi su zan fi kum saboda gausin lamar amma mai mukamin gausiya menene tijjaniya dan shi ne tijjaniya zuwa ne a bani a kwano sai gashi an cika mun fanteka na shayar kenan ka tsayan cikin wannan harka ilahu yayi tukwici na lafiya da wadata a gare ka ya ƙara baka kusanci aljar kasu dan tijjaniya to na gama buɗe ƙofar yanzu zan abin da ya kawo ni cikin halarar maula ya abulla abbas zan ɗan yi bayani na zayyanar da abin da ta kunshe a ciki fanni fanni a gane menene ruhin cikin ɗariƙar kulliya menene tijjaniya dan shi ne tijjaniya to da fari dai maulan mu ya ce cikin ɗariƙar nan tasa idan ka ji wani zance a cikin ta ko aka ce daga bakinsa ka fara aunawa da abin da rabbu ya ce da na manzansa idan ka je shi a daidai tabbas yana cikin tijjaniya idan kwari ya saba to ka bar shi san baya hanya ka ɗauki wanda kake da yaƙini a kansa dan shi ne shirya ni ma da na yi duban manufofi da ayyukan tijjaniya sai na ga ashe shortcut ne na saduwa da ilawa akan shirya menene tijjaniya dan shi ne tijjaniya kafin ka karɓa sai an ce da kai sanar da iyayenka idan suka yarda ka karɓa in ba sun iya ba mai baka saboda hanya ce da ake so ta kai ka gun mahaliccinka ni ma da zan karɓa suka ce ka je ka karɓa in za ka iya to farkon mataki kenan a sannu sauran ma duk zan furta sannan ana so ka samu shehi muƙaddami da ya cancanta shi kuma ya ce maka malam da alwala kake ko ka ɗauro ta ina so na ce maka ba a karɓar ta sai da tsarki kulliya menene tijjaniya dan shi ne tijjaniya kafin a zo nan dama niyyar ka riga ka ɗauro ta shehin ya ce maka malam in an shige ta to ba a fitar ta ba a haɗa ta da kowace ɗariƙa don tsananin girman ta ziyara kudin neman albarka sai gun 'yan tijjaniya sharaɗin wajabci kenan ga na kamala su ma za na biya zai ce da kai salloli biyar a jam'i kan wannan ka tsaya haƙƙin uwa da uba tilas ka sauke ka ɗora da biyayya yawan karatun ƙur'ani da nafuloli tilas kai ka tsaya menene tijjaniya dan shi ne tijjaniya sai ya faɗa maka wannan ka fahimce shi sannan zai ɗora ya ce maka akwai lazimi akwai wazifa ka ji ni ka saurara lazumin sau biyu ne in kai da safe to sai yamma ka ƙara sannan akwai zikiri da muke a duk juma'a ba ma gajiya wannan adin kula kenan kowanne da abin da ya kunkunsa kamar lazimi ya kunshe istighfar salati a cikinsa aka hailala kowanne ɗari ka ji wanga gara fasa haka ma wazifa zan faɗi ne ta kunshe biyo ni da soyayya menene tijjaniya dan shi ne tijjaniya ita dai wazifa farko za ka yi ta a'uziya da basmala sai fatiha marra ɗaya duk cikin nan faɗa mini mai wahala astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum sai kai guda 30 sannan ka tsaya sannan salatul fati sai kai kwaya 50
ƙi neman aibu, da su kake jayayya to ko kuma da mu kake yin jayayya. A takaice dai mai sauraro wannan shine Tijjaniya, idan kuma kana da daga littattafan ta nan je ka bibiya. In dai musulmi ne na kwarai sai ka ji kai ma za ka iya, dan ma ka samu yaƙini zo mu je cikin wannan aya. Cikin suratun Nuh aya ta 10 ta yi maganar istighfari, har zuwa aya ta 15 sai ka bari mana inkari. In ma hadisin ne to zo mu je na kai ka sahihu Bukhari. Hadisan suna da yawa amma guda ɗaya zan ɗauka mu biya. Ya ce farin ciki ya tabbata kun wanda aka buɗe takaddarsa, aka ganta ɗauke da istighfari mai yawa gun mahaliccinsa. Ba wanda baya istighfari gun kama wayya sunansa. To ba tsawaita bayani ni da shi bare mi jayayya. Batun salati kuwa shi sai dai na ce mu ɗauko ƙur'ani. Cikin suratul Azab aya ta 55 ta yi nuni. Bara na ƙara ma da hadisi guda dan ya ƙare ka yaƙini. Hadisin ne magana kan dole ne salatin kadiya. Abu Lasan ne ya rawaita hadisin nan ya kai mai saurara. Sayyidina Ali fa kenan almaliki mai harshen kudura. Yace salatin manzon Allah dole ne a kullum kai marra. Idan musulmi ne kai to ina kuma ga dan Tijjaniya. La ilaha illallah kwatin da ka faɗar ta maka hankalta. Idan mutum ma baya yi in an faɗe ta sai ya gigita. Sannan tana da halacci wanda yake yi shi zai fuskanta. Kai dai ka kadaita Allah in ka san shi sai kai tarbiya. Cikin hadisul qudsi ma na ji Rabbu ya ƙara bayani. Yace la ilaha illallah shinge na ce ya bayi ku sani. Duk wanda ya samu shiga to ya tabbata shi yake da yaƙini. Babu shi babu azaba zo mu kalli yan Tijjaniya. Yana da kyau dai ka fahimci abin da muke kafin kai inkari. Tunda Qur'ani ma ta yayi da mu fasalu ahli zikiri. To abun mamaki ma sai ka ga mai inkarin asharari. Bai san bihin ba bare ya sanar yana so ya kauda na kan hanya. Ko anan ma na tsaya na san mai jina ya fuskance ni. Akan bayani na ɗariƙar dan kuwa na tattaɓa kowane fanni. Allah ina so in mutu ɗan ɗariƙar akan ta a tashe ni. A cikin mutanen Barama wanda ya bawa annabi kulliya. Amma bara in nan faɗi menene manufar Tijjaniya, sannan na zayyana menene abin da baya Tijjaniya. A takaice ne summarizing don mutane da kansu sawu hanya su fahimci me